Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To ok, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan nuna muku yadda za ku yi linkin ɗin address ɗinku na ko daga metamask cike zuwa application na satoshi app. Insha Allah kar ku damu, wannan application tutorial step by step ce insha Allah, ɗaya bayan ɗaya. Ok, yanzu abu na farko da za ku yi shine ku shiga cikin satoshi metamask ɗinku. Yawwa, sorry. Ok, yawwa, kamar yadda kuke gani ga shi mun shigo cikin metamask ɗin tamu. Misali, idan ka danna nan testnet wallet, mainnet wallet, kun ga yanzu muna son mainnet wallet kenan. Wanda bai mai da wallet ɗin shi mainnet wallet ba kenan, sai ya diba cikin bidiyon da na yi wadda ta gabata. Za ya diba ya gani yadda daga satoshi chain testnet zuwa mainnet core kenan, mu maida shi daga zuwa na gwaji, daga na gwaji zuwa na mainnet na gaske ko. To yanzu ga yanan wajen mun danna shi core ɗin na gaske ko. To yanzu abu na farko da za mu yi shine sai mu danna receiving wannan ko, ga yana receiving. Idan muka danna shi sai mu danna copy, mu danna, amma bai danna ba ka ƙara danna shi. Yawwa, yawwa, misali mun danna. Ok, yanzu abu na biyu da za mu yi shine sai mu dawo cikin satoshi app ɗin. Sai mu dawo cikin satoshi app. Yanzu misali ga satoshi mu ya buɗe ko. To yanzu abu na biyu da za mu yi sai mu danna wallet, ga ta nan wajen wallet ɗin ko. Idan muka danna, yauwa, zai kawo na my asset ko. To yanzu ga code ɗinmu nan wajen misali, yauwa, idan muka danna zai kawo mu nan, sai a ɗan jira sai ya buɗo link withdraw address. Sai mu danna nan ga, yauwa, idan muka danna shi nan wajen sai mu danne shi. Yauwa, kun gani nan na farko ga yana. Sorry. Wannan na farko sai mu danne shi. Idan muka danne zai buɗo mana pass, sai mu danna, sai wancan link address ɗin wanda muka kwafo sai ya dawo na wajen. Nan kuma sai mu danna me yake da suna password na asset ɗin. Yauwa, idan kuma baka yi creating na password na asset ba, to shi kuma ga inda za ka dawo wannan wajen. Yanzu dai a takaice, idan ka sanya komai information daidai, zai wuce ya baka second verification na wuska, wanda za a yi tambaya ka yi dama ko hagu ko ka ɗaga kai ko ka, da yadda dai suka tambaye ka. Ok, to yanzu shi wancan ɗin wanda za mu yi yanzu wajen abun nan ɗin passphrase. Ok, sai mu danna ga yana wajen, sai mu shiga cikin personal setting. Idan muka shiga
za mu gani ga wajen changing password na wajen, sai mu sanya tsoho mu sa sabi nan ƙasa, insha Allah shi ke na wajen, su ne za mu sanya a can ƙasa. To da fatan an ilmantu a cikin wannan video, sai a danna mana subscribe, sai mu haɗe cikin wata video ta gaba insha Allah. Ka amince akwai video ta yadda ake canza mainnet, ake daga testnet a maida shi mainnet wallet. Ok, sai an jima.